Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. A wannan bidiyon za mu nuna step by step yadda za a buɗe multiple account akan waya. Account irin masu son buɗe account da yawa akan waya ɗayan nan. So a wannan bidiyon za mu nuna, da fari za mu fara shiga Google Play Store kamar haka. Za mu shiga Google Play Store. Muka shiga Google Play Store, gashi nan Google ɗinmu ya buɗe. Sai mu yi searching na wannan app. Gashi nan aka rubuta multiple account, ka danna search. Ga su nan da yawa app ɗin, duk wanda ka ɗauko normal ne, kowanne na aiki, amma ni ga wanda nake aiki da shi wannan. Ga logon shi, ga wannan ɗin shi. Gashi nan wannan. Ni already na riga na ɗauko shi, kawai za mu buɗe app ɗin. Muke zuwa cikin app ɗin nuna muku yadda za ku. Yauwa, idan app ɗin ya buɗe, gashi nan ni na yi ajin abubuwa da yawa a ciki. Idan ka shigo da fari za ka shiga wannan plus ɗin. Gashi nan wannan plus ɗin. In ka shiga wannan plus ɗin, zai kawo maka app ɗin da suke cikin wayarka, ga su nan gabaki ɗaya. Dama mu muna buƙatar mu yi na WhatsApp. Gashi ne, ka taɓa kai, taɓa kan wannan plus ɗin. Za ka taɓa a kan wannan plus ɗin. Ka taɓa a kai. Yauwa, ga ya installing maka WhatsApp ɗin. Gashi nan ya mana installing. Sai ka shiga, sai ka sa phone number ka, su turo maka message, sai ka saka musu OTP. Shikenan account ɗin ya buɗe. Haka za ka dinga yi, ko account nawa kake buƙatar yi za ka yi. Idan yau ka fara zuwa wannan YouTube channel ɗin, ka taimaka ka danna mana subscribing, ka yi liking, ka yi sharing wannan bidiyo. Yauwa.